soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Ni da sunan Allah jalla sarki na majiroko mai ikon komai rabbi na zo da dan koko. Allah da famun sawa karnan ta yo garko ko ina ta jinta duniya gaba daya ta zazzago. Allah da famin sanadiyar wakar ko ina naje a cikin taro a ce mini dan gata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Rabbinin ka salati gun shugaban da baka da tamkar shi, wanda shi ɗaya ne daga duniya da lahira ake san shi. Sanadiyar sansa yau gashi an raya sunar shi, rabu sa albarka kada auren nan ya yi taushi. Junan ku damke ango da amarya, na ga tsabar kauna kuna kamar juna tsabar cancanta. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Taron nan dan ku ake yi ni ba zan boye ba, gashin uwa da abokai sun zo kuɗi suke duba. Manya da yara har tsofaffi ma ba su ware ba, don murnar auren nan suka zo kai ba ƙarya ne ba. Yan uwa da abokai duka sun haɗo kai, auren ku da alkhairi a ciki dan kuma mazarata. Ce da amarya mai kyawun haifa, domin tana da biyayya ladabi gabin na gaba, kuma ba ta zagi ko rashin kunya bare gaba, kuma gashi tana da halacci domin ba ta yin zamba. Angoka ta ce kuma ka tantance, dan ka zaɓo ta gari a cikin dubbannin 'yan mata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Mu'azzama ango kai cikakken mutum ne na gari, domin kai a rayuwar ka ko kaɗan ba ka sharri. Addu'ar da iyaye suke ma yau da dai tasiri, gashi ya cika maka burin kaya baka iya ta gari. To sai kai murna gode wata bara, dan kai sa'ar aure yau dai ka zama dan gata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Amarya kin dace da mijinki tabbas ba shakka, domin shi a rayuwarsa ko kaɗan baya duka, kuma baya halin mugaye kamar su cinnaka. Samun shi a gunki amarya mu'azzama ya zama to waraka. To sai ki murna domin ki sa'a a cikin taron 'yan mata, yau kin zama 'yar gata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Yanzu shawara ta gun ango ni zan miƙa shi, daure kyawawan halayen nan kar da ka canza shi, ka kula da hakkin ta mu'azzam na san ka san shi, ko da mata ya fushi mu'azzam sai kai rarrashi. Aure riba ce kuma kayo da ce, ka samu tauraruwa fitila a cikin 'yan mata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko ma zama ango bilki ummi amarya yar gata. Amarya ga shawara ta a gare ki zan yi shi, to in ya dawo daga aiki je ki tarbe shi, kuma ki masa duka abin da yake so ba zan can fashi. Ki bashi abinci a baki har sai ya ce ya goshi, kar ki nuna gazawa ko gajiyawa, a wurin shi mu'azzam za a kira ki da suna 'yar gata. Ribar soyayya aure shine a sahun farko
zancen nan bana sai ku kira. Ribar soyayya aure ne a sabon farko, ma'azzama ango bilki ummi amarya yar gata. Ribar